Zuliya magana auren mu da ke wai. Ya? Nace ya magana auren mu da ke. Ba wannan magana. Haba ke kuma karki man haka. Ni ban shirya mata. Anti Hawwa. Ha? Ba ke ce kika yi min shugabanci ba. Kai dai da fitina kika yi. Zuli ni fa yanzu aure nake so. Kawo obuwa shiga uku. Haba mu dan rufa mu juna asiri mana. Hai, ina ruwanka da ni? Okay to shikenan na hakura. Yawwa, yanzu kai magana ko kai fa? Hajiya dan jima na. Saurara ni. Wallahi mijinki ne zikar aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya da Allah dan yi move da ni mana. Allah ya tsare gatrina da sarin shuka. Haba ke kuma mu rufa mu juna asiri. Allah ka kyale ni. Duk duniya ba wanda nake so sama da ke. Duk duniya babu mutumin da na tsana sama da kai. Kawo obuwa. Wawa. Ai ko akwai matsala. Na bata kuɗin kashewa, na saya mata kati, sannan kuma na sai mata data 4 gig site. Mace kenan. In saya mata waya, in saya mata abaya, sannan kuma in sai mata leshi. Mace kenan. Sai in saya mata biskit, in saya mata sweet, in saya mata ice cream na 5,000 kullum. Mace kenan. Sannan kuma in kai ta shopping, in kai ta supermarket, in kai ta restaurant, idan muka dawo kuma in ba ta tantiki. Mace kenan. In ba ta je ta muku zancen nan har sata na aka kama ni aka kai ni police station aka bani mugun kashi akan ta. Mace kenan. Amma wai dan rashin imani ce duk duniya babu wanda ta tsana sama da ni. Kawo obuwa.